Malam ni ban ga ka kama da kabu ba. Shi dan kabu kama gare shi. Ko ba a kabu da manyan kaya. Abin ga za kai ni Babura Estate. Ina aka nan. Hilin jirgi tsoho mana. Oh, na tuna hilin jirgi, na tuna. Yawwa, ni za ka ba suwa. Ni zan ba suwa. Bare jaka biyu. Mallan jaka biyu hallan Abuja za kai ni ko ban duniya. To an ce ba Estate ba ta hai Abuja ga 'yan Sokoto. Naira 100 zan ba. Ka za ka ba ni. To mu tafi. Haka ƙarin nauyi. Ko jaraba don Allah duk kai ka takura mana. Ya zan ce ka kawo ni Babura Estate ka kawo ni Mabera. Ya zan ka kawo ni Mabera. Kai ba farawa Estate ta wai ko ba ka gani. In ji an ce ma Babura Estate ruwa nan ta ko ina su ko kwata kace To ala ba fara Estate ba haka ta koma ba. kai Mabera Gwamnati ta kawo. Mabera ta ka kawo ni Mabera kai ba Allah. To Allah nan wace shiya ta. Faɗi mai. ba Mabera ta ba. Babura Estate. Ya ga ai da mari da.